wacce za ta yi mini daɗi. Ana nake zan walata duniyar ga za ta yi mini zafi. Gamo da ke duk burin zuciya cika bani da haufi. Kinai nake so duniya don Allah ki yafan mayafin kauna da soyayya, saniya mai tarbiya, kin mora halayya, auren ki nake niyya. Na san ina da burina, ke ma kina da burinki, amma ni nawa zan farta naki sai na ja bakinki. Kin san sirri na zuciya sai mai shi bako da mai daki, sai an haɗe akan ɗauka bawa ba shi gudun aiki. Ni na zaman na bawanki, komai kike so zan miki, ko tsintsiya ki haɗo wanki, ko da ma fannin girki ni zan jure wuyar aiki domin ki gane ina son ki, ina son ki. Don Allah ki ji tausayi na yan mata. Ni rayuwa sai da ke yin baki ni mako bani, ga tabbaci na da shi akan haka tun daga ki gani. A cikin dabokin fada kika ware kika ce musu sai ni na jure wuya zan jure duka da kulkarni. Wanda duk ya so ki zan sa masa tsana ya zo kashe ni. Makin dire makin kama ken surar ki na kara tabani, salo na tafiya zanen labban kike kara burge ni. Kamar na san bace ki amma hakan sai